Farko suna Shehu Abdullahi daga Antagora Sabon Gari. sana'a mai kake Ina sana'a ne na driving. cikin motar ka. To garin ya wannan abu ya To faru. garin yadda wannan abin ya faru sakamakon ta nuna ba ta tarewa akan zaman aurenta. Ita wa? Ita Amina. Me alaƙanka da ita Amina? Alaƙa na da ita aure Na. kuma sannan ta zo tana mu'amala da wasu mazaje. Ni kuma na nuna mata cewa ba zan iya aminta da wannan ba. Dalilin da ya sa muka samu wannan akasin tsakanin da ita. Wannan kuma ya zama kaddara a gani kuma na rungume shi amma ina son Amina kina a kanta. To an ɗaura auren tana a gidanka ne kuma take alaƙa da wasu maza ko kuwa? A'a tana a gidansu bata riga ta tare ba abin da ya kawo mana wannan matsalan so da sakamakon da ina mata kan ya shiga ta tare shin take nuna min cewa ƙara in sauwaƙa mata tana da wanda za ta aura. Kenan an ɗaura auren naku amma tana gidansu bata tare ba? To menene ya kawo hakan? To abin da ya kawo wannan shine rashin bin umarni na iyaye da miji. To tun farko da kuka haɗu tana soyayya ne da sauran. Muna soyayya da ita fiye da ba a tunani. Bayan auren ne duk wa'anda sabani. Bayan aure ne waɗannan abubuwan suka faru. To yanzu gashi kana gadon asibiti ita tana ina ne? Tana station. To yanzu a wani mataki aka ce maka ake? To an ce za a kai ta prison. Gidan yari kenan? To yanzu kai bayan wannan abu da ya faru wani mataki ka ɗauka? Ni matakin da na ɗauka kawai a bi min haƙƙina a kanta. To bayan shi Ko zai zama darasi akan kowace mace za ta kiyaye akan haka. To akwai wani kira da za ka yi ga mahukunta ne ko gwamnati domin ganin ta shiga wannan lamarin? To sai dai neman taimako ga wanda yake da niyya idan Allah ya ci da ni akan shi. kamar na mai kenan? Kamar na abin da zan yi treatment din jikina. Yanzu kana a wani asibiti ne? Ina general hospital. Tun da aka kawo ka ana kula da kai da ya kamata? To gaskiya babu laifi abokan arziki na suna yi fiye da ba a tunani a rayuwa. Kuma ana samun sauki? Gaskiya alhamdulillah. Wani kira za ka yi ga al'umma don ganin sun? To zan yi kira ga al'umma ne Allah ka sa haka ya zama dalisi akan kowane ɗan namiji da ɗiya mace. Allah kuma ya ƙara kare mu daga miyagun ƙwayoyi. Mun gode.